ba sabon ba, ba sabon ba. Kafin na fara komai sai ne nazariya, dan a raina da so da kauna ne kudiriya. A da ina da ciwon so mai haɗariya, na fara shi ne gamo na sabon gariya. Ba na ji ba na gani balle ma bariya, na ba da kaina a so da rashin haƙuriya. Na dada shi na ji ya zarce sukariya, wannan gare ni ya zamo babban lamariya. Hirwar soyayya na shiga na ci gariya, ba sabon ba. Auta MG ba sabon ba. Yau ne gamo da mai sunan mama, zan je gida lokacin hudu na yamma. Na ganta kankwana ta hannun dama, assalamu alaiki landanan ta amsa ma. Na zo gurin ki ne dan san min dama, sai ta ce mu je gida can zan je dama. Da zuwa ta fada gida hannun dama, ta fito ta shimfiɗa mini tabarma. Ga abinci ga ruwa ga yunwa dama, ba sabon ba MJ, ba sabon ba ni auta. Mun kare lokacin ina ta sauri komawa ta, sai ta ce bara da kira kan wadata. To babu komai bara na je kusa gun mota, tun muna fira ta faɗin labarinta. Ta ce tana masifar son kanwarta, ina son kuyar da kai can kusa sai gata. Ko da na dago ido na sai kan binta, binta ita ce wai kanwarta. Oh wayo ai na san binta, binta ko da ce mata yar auta. To ai binta ita ta ci amanata, mun yi soyayya shekara 2 ne da binta. Ba sabon ba binta, ba sabon ba binta. Binta ta tsaya tana kallo na auta, ni ku auta na tsaya kallon binta. Me sunan mama ta tsaya kallon fuskata, tambaya ta take ko dama na san binta. Ta fashe da kuka sai ɗakinta, ni ko na juya na faɗa motata. Ba sabon ba, na tana cutar da taimin ba zan manta. Kan binta nan zamo tamkar shashasha, saboda binta ne na kyala Aisha. Labarin binta ku tara anan gaba za ku sha, ba sabon ba.